Assalamu alaikum. Ni a baki dariya mana dan Allah haje. Allah malam wannan wani irin wulakanci ne tun ɗazu ka bar mutane a nan sitiran ka nake daga zuwa ka je ka kan faru. Fara ne hede duk shagunan sarki wajen karfe 11 dare ne fa yanzu gashi. Musu zan yi 11 dare ne yanzu. 11 dare. Eh wannan Karfe 1 dare ne ai bi ci a ce ka je kai kuɗi ba kamar haka. to shagon dan fulani a kulle shagon oji ma a kulle sai da naje can stadium wanda ba sannan na samu ke wannan gashi. Kan masu stadium da ko Kaduna za ka zagaye gaba ɗayan ka wallahi tallahi ka ba ka wani rasa mu ce maka ka je ka yi saman ka wallahi da iya wannan ma da kai ko Ya haƙuri. fara ciki Ya yi haƙuri da to gashi. Abadan Allah. zuwan ma guda ɗaya In ce wannan ba wanda zaka ci doya bane da shi. kamar yanzu zan ci biya da shi. Eh mana shine na kawo ai. To mutum da zai aje bai dinga sha shi ke kai aka ce maka ka je ka so sai ka je ka kawo guda ɗaya. Kuɗin na doyan nan wallahi sai da naje bakin nafin na samu ta dubu uku kenan doyan nan da ke da soyayya. 3,000 ala sa 100 ne 300 ba wani abin da aka ce A dinga godiya Allah da 3,000 ne su. don gode wa Allah ba kai sun gode ne